na fara. Ina zaune muna jiran walimar gidan Ahmad ma. Aka zo aka kira ni. Wai akwai na ce akwai party. Aka ce mana akwai wani party. Ba shi kare bane kuna da yawa. Ai muna da yawa ai. Muna da yawa fa aji. Muna da yawa fa. Wallahi ga get together mu muna ji Ga get together muna da ita. Muka tawo da saboda ba da 3,000. Amma saboda ajin mu ce za mu nuna mata wallon. Muka tawo saboda nuna mata wallon. Yanzu wai mun zo karshe ana cewa sai mun sai giya na mu shiga. Kutun marko ba. Ka duba Amma kai arne ne? Giya. To ai ni abin da na duba kenan. Duk kun tsaya. Ai ba wani me ake jira da. Ka jira. Dan Allah mu je ake kuma ka tsaya kun tsaya dan Allah. Waje kowa ya ci kutu. Ba ruwan mu da waya. Wace ka an so. Wace ka an so warka. Kai birthday boy. Baby, you can do. Ai wallahi in ba an ba bidiyo ba suke fito. To ga dai Ammar. Baya da banga. Video faɗa ka ƙara birthday boy. Yeah. Amurka kai ma shawara maka geji? Ni ma din kaga ta wana? Sun dole mai yi. Wallahi. Amma ka ji shi wai ai shi ya riga ya saba. Ni ma din ga ta wana. Shawara ba yana ba ce. Haka ne. Wace to ya pizza take? No. Na hada takarda. Kabba ga shan. Kakka shan fa. Wallahi ya sha. Ka zama rashin mutunci ne waka? A'a. Sai dai da guda ɗaya ba ku da shi. Wai shi ya kawai dai mun cewa ya yi kawon guda ɗin zan ce ku bi ne kawai dai shanye ce ni ba na shanye ba rage mai ba. Yawo a cike take. Fal to yaro yake tafaddal. Kutowa ya daga. Koki. Ba dama Everyone is talking. Wannan ba yana aiki ba. Yawa da irin wannan graph ɗin na guda tabbata.
ina zuwa zan kira ka.